Wannan ita ma mallaka ce, sha yanzu magani yanzu, mai al'ajabi, mai abin mamaki, kuma mai bi ta zaizai. Idan kana buƙatar wannan mallaka mai bi ta zaizai, ko kina buƙatar wannan mallaka mai bi ta zaizai, to kada ka huce wannan bidiyon naka ne. Kada ku manta da duk sharaɗi da muke baku, ko in ce izini da muke baku shine mai sharing zuwa group ɗaya. Wannan sharing da muke baku ba muna bayarwa ne don san zuciyarmu ba, muna baku ne domin ku share, domin waɗansu masoya manzon Allah su ƙaru. Da ba a sharing, da kai kanka da kake kallon wannan bidiyon da baka isa wannan bidiyon ya zo maka ba. Don haka a yi ta yin sharing domin waɗansu masu ƙaru. Kada ku manta da yin like shi kuma yana ƙara mana ƙarfin gwiwa wurin ƙara zaƙulo muku waɗansu asirarin mu kawo muku su domin jin daɗin ku. Bayan nan, comment da salatin manzon Allah yana ƙara wa sirrin ku ƙarfi wurin samun mustajaba. Don haka shi ma wannan sirrin ba wahala gare shi ba, amma sai zafi. Ba wahala gare shi ba, sai zafi. Yanda ake aikata wannan sirrin shine sirri ne na yawa dudu. Na yawa dudu ba shi da wani wahala. Yawa dudu zaka sami me? Zaka ji alwala, bayan ka yi alwala sai ka zauna. Idan ka zauna, idan ka so kai sallah raka'a 2, idan baka so ba, idan ma ba za ka yi ba, za ka iya zama sai ka sai ka ɗauki carbinka, ka samu turare mai kamshi, ko kuma ka samu binta sudan kawai. Ka samu turare mai kamshi ko binta sudan, ka shafa da carbinka da kayanka da daddumanka, ka zauna sai ka fara wurdin yawa dudu, yawa dudu, yawa dudu, yawa dudu, yawa dudu. Za ka karanta yawa dudu kafa 10,000. To wannan yawa dudu kafa 10,000 ta sigar da ake karanta ta shine duk kafa 1,000 za ka faɗi sunan mutum, ka faɗi irin kalar soyayya da kake so maka. Idan mace ce duk kafa 1,000 za ki karanta, za ki faɗi ambaci sunan mutum, ki faɗi irin kalar soyayyar da kike so ya miki. Wannan mallaka za ka iya mallake uban gidanka, za ka iya mallake uwar gidanka, za ka iya mallakar mutum don ka karɓi kuɗi a hannunsa. Kuma wannan kiranye ce mai ƙarfin gaske. Don haka duk kafa 1,000 a faɗi sunan mutum, a ambaci wace iriyar mallaka yake so. Ni ban san irin mallakar da kake so kai ba, ke ma ban san irin mallakar da kake so ki ba, ban san me kike so ki faɗa a ciki ba. Ke kika san abin da zaki faɗa, kai ma kai ka san abin da zaka faɗa. To don haka kula, wannan mallaka da muke bayarwa ba muna bayarwa bane domin saurayi wa budurwa domin wani mummunan sharrinsa. Bai wa budurwa ta yi wa saurayi ba domin ta cinga cutarsa da sauransu. Mun bayar da wannan mallaka ne saboda miji da mata wanda aka kasa samun daidaito a yi domin samun daidaito. Saurayi da budurwa wanda aure ya kusa tana masa gaddama, wannan ma zai iya, za ka iya mata. Ko kuma budurwa wanda saurayin shi ma yake mata gaddama, aure ya kusa da sauransu. A yi don Allah, ba don sharri ba, ba don neman wani abu a tare da mutum ba. Don haka idan har ba kai follow ɗinmu ba, ya kamata kai follow ɗinmu domin samun irin waɗannan asirarin akai-akai. Sunana Mai Salati.